abin da yasa na je gida ɗazu sai aka ce kana wanka ne, to na zo nan ne kawai yanzu ka dama, to ka gane kawai na zo dama wasu 'yan kuɗi na in samu to su nake ga dan ban shawarwari akan ta yaya zan tafiyar da kuɗaɗen, ka san da yanayin garin nan da gari gaba ɗaya fa ya ƙone wallahi. Rayuwa ce sai a hankali, ni ma diyon ma ban mai ta ba, ina kwance gida irin tashi aka ce wai ko ana man sallama, to da ma na hito ma na gaba kowa. To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, yan kuɗin nan da ka ce ka tanada, shawarar da zan baka ina gani kawai daman rake ya kamata, kaga yanzu damuna ce daman rake. Hawa da Allah kamar da wani bakawai kai na kira ka saboda mai shawara sai ka ce wanda rake ko menene. Hawa da Allah to baka so na abu ba, jiya da naje wajen masu raken naji ana samu riba ce babba, samun banza saboda yanzu damuna ce. Allah da Allah mala yi mushi ruwa ba. Hawa da Allah ana so kuɗi su ringa shigowa da yawa mu sai irin motocin da muna fata da ƴan mata muna cilin sai ka ce rake kai kama mai da ni ma mara ilimi ma wani kiki wallahi tallahi. Hawa da Allah kai da ya fakati ni fa baka nake ba, kawai yan nake so kuɗi su dinga zuwa mana, kawai mu sai motoci mu dinga kawo ƴan mata ya ne. Ko rayuwa ka akwai matsala yanzu ka rena sai da rake. Ha ba sirkin banza. To yanzu akwai wani aboki na wanda ce ya zo ce da Allah in neman mai wanda za su fara aiki gidan bulu, za ka yi? Aiki gidan bulo ce ya zo ce mun da Allah aboki na mun bude sabon gidan bulo. Aiki za a samu mai akai gidan bulo ko kuma in kana so kai ma kana ɗaya daga cikin shi. Yanzu haka zan je a rubuta sunan ka. Kai ba mun shawara bane ba abu. Za ka je da mun gama sallah asuba zan kwankwasa ma kofa sai ka sake wallahi. Yawwa na dai gaya ma. Ka sake kwankwasa ma kofa. Yawwa ka dai tsaya ka je kai tunani ka gani duniyar nan neman na halak shine na kanka. Mu na ramu ne da kanmu haram ba ita ta gina mu hega. Haka nan kai wadda ma iskanci da yana hankali ina ganin kai abokina na jawo kacin tafiyan nan irin mu dan samu wani abu alheri. To bari gani sai ka fara gani ina ma shegun motoci wallahi ga ƴan mata gefe da magu ka gani ka zo kana cewa Allah sun ma kaga aiki. Ai kawai tafan da mafarkin kawai ai abin nan in ban yi sauri ba ma zai ma kai ni cikin ruwa ma ya faɗo ni wallahi. Kawai waya ma ni ko ma waye ko ma ba ta kama ko ni gidaje ma zan jira ko kuma ya kwatace zan dawo ma. Watan nan kawai zan dawo wallahi. Bari ga in gina. Kawai ne. Yanka? Waye yanka? Ka wannan? Ka wannan? Wannan kai wannan. Lai naga. If you do that diddly-dee for me, I'll do that diddly-do for you. If you do that diddly-dee for me, I'll do that diddly-do for you. And we will diddly-doodly-do all night together. If you do that diddly